Daga taskar Abu Ubaida. Jama'a salamu alaikum, sunana Abu Ubaida Danjuma Laden. Me kake son sani dangane da dutsen da ya fi kowanne girma da tsaye Afirka, wato dutsen Kilimanjaro wanda ke ƙasar Tanzania? Ku biyo mu sannu a hankali domin ku ji ababai guda 10 ko sama da haka da dutsen ta kunsa. Muhimman bayanai dangane da wannan dutse da ya fi kowanne girma a duniya, wato dutsen Kilimanjaro, wanda aka fi sani da Mount of Kilimanjaro, wanda yake ƙasar Tanzania. Dutsen Kilimanjaro shine dutse mafi tsayi a duniya. Yana da tsayin mita 5,895, wato ƙafa 19,341. Ana kiran saman dutsen Uhuru Point. Dutsen Kilimanjaro yana da wajen aman wuta guda 3 da suka hada da ƙofar Kibo, Mawenzi da kuma Shira. Ƙofar Kibo shine ƙololuwa mafi tsayi kuma yakan iya barci, ma'ana zai iya fashewa a duk lokacin da yake so. Sai dai kuma sauran su kuma ba sa iya irin wannan yunkurin. Yankuna yanayi na Kilimanjaro yana da yankuna 5. Akwai wajen noma, wajen ruwa, yanayi na ɗumaman yanayi da kuma sanyi, hamadar tsaunuka mai tsayi da kuma ɓangaren kankara. Tashi kankara a Kilimanjaro ya ragu da kashi 85 cikin 100 tun daga shekarar 1912. Haɓakar yanayin zafi a duniya da kuma canjin yanayi suna taimakawa wajen narkewarsa. Kilimanjaro sanannen wurin yawon shakatawa ne kamar sauran tsaunuka masu tsayi iri ɗaya na duniya. Hawan yana da haɗari sosai saboda yanayin tsawonsa. Kamar yadda dabbobi da tsire-tsire suke fitowa a gurare daban-daban, haka zalika a wajen yawon buɗe ido na shakatawa yana fitowa a dutsen Kilimanjaro. Wannan kaɗan daga ciki kenan da taɓa kalashin abin da kake son sani akan dutsen da na Kilimanjaro. Amma akwai sauran ababai. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda za mu ci gaba da fito muku da sirrika da kuma tarihai da wannan dutse ya kunsa. Ku yi following ɗinmu daga taskar Abu Ubaida da kuma shafin Abu Ubaida Danjuma Laden a nan dandalin sadarwa na sada zumuntar Facebook. To madalla, da fatan ka ilmantu da wannan dutse na Kilimanjaro, kuma muna fata in ka samu lokaci ka kai ziyaran gani da ido, domin kuwa akwai ababai da yawa waɗanda ban faɗe su ba. Ku ci gaba da biyo mu daga taskar Abu Ubaida domin jin ababai a duniya sassa daban-daban don ganin yadda ababen mamaki suke tafiya da kuma tarihai da abubuwan da suka buya a bayan jama'a. Daga taskar Abu Ubaida.